tare EM da lale da rabo ga MD za su yi baitin girma. Jiya ana tare, yau ana tare, gobe ana tare EM da lale da rabo ga MD za mu yi baitin girma. Na saka farko ana tare makaman na aikin da muka dauko ana tare askaka man na kwakwalwa mai ta karko ana tare manufofin mu yada su je gun al'umma. Jarabu sarki Allahun ka salatu ana tare abun ma aikin nan da ya zo da kalama ana tare kace da mu dai mu bi doka kala mai shirka ana tare domin fa shi ne mafaka gunduka al'umma. ana tare muka kwana muna fira ana tare lokacin asuba zakara ne yake cara ana tare makiya ku rage hasada da yawan sara ana tare gani ga MD alali mi baitin na tare. Sunana na taho na roƙo gun kuma soyana dare ya kau saurari zuwa rana mu haɗe kai ga EME alali ana tare. Gani ni ma na zo alale na da garin nan na ta'aye na sako baita tare da EM na kufan juma'ai da na ga MD dan sire dukkan mu muna tare. Jiya ana tare, yau ana tare, tare EM da alale da rabo ga MD za mu yi baitin girma. Bari zamana da mutane na yana daɗi na kufan zumu EM masu kashin kudi da budurwar ka kake fira kake taɗi ku ji sahun muku zauna ku yi saurari a tare. A gida siri kufan zunmu ana tare duka ɗaya ne mu kusani ba ma ware sai muki ɗauri ɗaya mu yi koman mu a tare. Ku tafi mu tafi mu yi lamarin mu tunda dai Allah shi ne ya haɗa mu mun zamo tsintsiya ba a raba kanmu ko a tarihi an san mu a tare. Mai sabon Allah aka ce mutumin banza na
ji daɗin haɗa kan naku da mai kaza. Yanayin ya wuce shauki bari in canza. Na yi gaisuwa masoya a gare ku ana tare. Sarki Allah ƙarai mun baiwa, ni ma Allah na yi roƙo ka daɗan baiwa, ni ma Allah na yi roƙo ka yi alfarma. Dukkanin mu kar mu ware zagan mu ana tare. Jiya ana tare, yau ana tare, gobe ana tare. EM da Lale da Rabo ga MD za su yi baitin girma. Jiya ana tare, yau ana tare, gobe ana tare. EM da Lale da Rabo ga MD za mu yi baitin girma.